alhamdulillah aiki ko aiki sai dai a tambaye ku mu kan dai Allah dai ya ceto mu daga inda ya ceto mu. Kai sannu kaji barka. Nagode uga. Nagode wa kai. Sannu. Ai na samu labarin na ceto ina son a bani kai mu yi waya in dan ji yan bayanan da abin da ya faru a wurin. Uga bayanai suna da dadi. Suna da dadi tunda dai an ka halaka ne abu suna da dadi. Alhamdulillah. Suna da dadi. To gaskiya na ji daɗin wannan labari sosai. Uga wallahi in dai duk wanda an ka taba kamawa nan cikin garin ku. Da kuma wanda ya san inda aka ce daba yalo da daba gyaɗi. Da daba duki da ta shaɗi. Waga ina gaya maka na rantse da wanda numfashi na yake hannu ne an dagargaza su ranar yau. Ni da ka magana da kai ranka ya daɗe. In Allah bai kare ma kwana ba dan adam duk wanda yayi ba zai iya ɗaukar numfashin ka ba. Ikon Allah. Kawai. Kenan. Babu wani bayani dogo akan rayuwa ta wanda zan iya ba wani cewa ga yadda aka yi. Illa dai kawai dai Ubangiji shi da ita shi ya ceto ni. Alhamdulillah. Ya ceto ni. Alhamdulillah. Saboda haka ka san da inda suka aje mutane da inda suke zama. Ka san ba wuri ɗaya ba. Ba za su aje sai dai su aje daban su aje inda za su fara. Yawwa. To da jiragen suka taho. Suna ɗauka irin jiragen da ke zauwa na suna shawagi suna komawa. Suna ɗauka irin su ne. To jirgin farko da ya taho irin wancan mai yawatawa din na ashe biyu na baya waɗanda su aiki kawai za su yi ba wani jira. Suna zuwa nan daidai da bayyano din kasan akwai wani ɗan gari na nan da suka ce wa birnin su. Inda yalo ke gini. Na gane. Na rantse da Allah na rantse da wanda numfashi na ke hannu shi yau waɗannan wuraren gaba ɗaya ranka daɗe an dagargaza su. Alhamdulillah. Wallahi ranka ya daɗe wanda bai taɓa shin ban ba zai ce al'ashi ce take boci kiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai ka taɓa shin kukan bom, in ka taɓa shin sanin yadda bom ke sauka. Ranka ya daɗe a numfashi na Ubangiji abin da ya nuna min yau kada Allah ya sake nuna min shi a rayuwa. La ilaha illallah. Kada Allah ya nuna min duk wani wanda nake kauna duniya. Ubangiji Allah kar ya nuna mai wannan yanayi. Allahu akbar. Kuma inda Allah ya sa suka samu sa'a na hallaka waɗannan mutane da yawa. Ba su bari ba har rana ta yi tun da safi kahin ƙarfe 8 kahin a karya kowa shi fita. To a daidai wannan lokaci suka abu kama wajajen. Target ya yi. Yanzu haka ni da ka gani jiya kina ka tambayi yaron ka ji ciki na duka miyaku ne. Duka miyaku ne na duwatsu saboda mulmula. Inna lillahi. Saboda mulmula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma inda kuke bake nan ma. Ba ma inda kuke bake nan aka jewa gwamnati ainihin an jewa shi inda su suke zaune can ne. Inda suke zaune ta ai ka san su jiragen nasu jirgin sun yi zuwa uku ne sun yi zuwa biyu wannan ita ce ta uku to ashe doka kotuna suke. To daidai inda waɗannan daba take da su da iyalansu da 'yan iskan nasu gaba ɗaya. Nan aka zo aka kahin jirgin shi wajajen mu. Nan aka fara da gargaruwa. Duk inda ya yi tsinki sai da ya hito da daba yalo sai daba gyaɗi. Ya hito da ta gyaɗi. To ai kai da kai da kwace maka waɗannan mutane ba kansu ɗaya ba ka ce ni na kare ta wannan magana. Wai wallahi magana gaskiya mu ma haka muke ta tunani gaskiya. Sai a ce yalo na ne wai gyaɗe na neman yalo na neman gyaɗi. Ashe duk shirme ne. To suna ba da mutane ne. Suna ba da mutane ne domin ni kwana na 66 hannunsu. 66. Sai yau Allah ya hito wanka. Sai yau Allah ya fito wata. Allahu akbar. Kai. Ranka ya daɗe ina gaya maka su ma ta wurin nan ta fi uku. Su ma a wurin su ma. Su ma abu gere su ma ya haƙilga. Yanzu haka sojoji sun doki wuraren da aka yi min waɗannan doki-doki. Sun doki hoton shi. Sun doki hotuna. Allah haka ba. Wallahi tallahi. Tunda dai akwai rai kuma an Allah kuma ya saka maka tun a gaban ka gani alhamdulillah. Tun a gabana fa dan sun mutu gabana. Kai da yau ne gani yau to ni in bayan ma a tuhumce ne wallahi ran kai da ne da na dauko bindiga.
Allahu akbar, la ilaha na illallah. ranci da wanda numfashi na hakin hannu ne to amma wanda ya sa abin da yake bai rika makami ba bai yiwa gaskiya ne. Bai yiwa don haka da shi ma ba za a yarda da kai ba. Yau wato ina ganin ni na hau mutum mai bindiga yau wallahi haƙilga. Matacce. Akwai matattu akwai waɗanda rayuwarsu yanzu haka kwaɗon da ma aka kulle ni wallahi yana can ga hannun guda ɗaya amma ba su iya muci. Illa illallah. To amma ni da nisan cewa idan jiragen sun ka gama aiki muna cikin wani hali sai ni ta maza ni yunkuru. Allahu akbar. Ne ta yi cikin wannan yanayin dai in gudu in faɗi ran kai da gani dai har ubangiji Allah ya fidda bawan shi. Allahu akbar, na yi ma murna. Wallahi ran kai da kuma mutanen ku wallahi ina gaya maka in yau ake jiragen nan suna aiki da mutanen ku da sojojin ƙasa kai ran kai da shara da za a yi ba ya kaɗan bace. Da za a samu sauki. A'a in dai yanzu wasu ce su koma yin wani sansani ka san haɗe suke ko akwai waɗanda akwai na Nijar akwai na Kaduna akwai na Katsina akwai na Kogi akwai na Niger akwai na Zamfara akwai har na Sokoto ba za a rasa duk a wurin to ba haɗe na ba taho ne dama haka ne kira ne su haɗu ne su na can su zo na nan su zo su haɗu wuri ɗaya to a yau wanda duk ya samu sauran rayuwa ta wallahi ran ka daɗe wallahi ba zai jira ba sai dai ni wasu za su dinga mutuwa cikin dajin nan ina in dai ba 'ya'yan itace sun kaci su ba za su dinga ci ba dan ni na farko dai gari bai shigowa gare su bai shigowa na biyu babu abinci na uku yanzu manya-manyan su duk waɗanda aka ce mu za su yi irin jagorancin nan a je wurin operation nasu na su cutu mutane to ina ganin wallahi ranka da gaskiya an ƙara wasu. Alhamdulillah. In kadda wanda ba a ƙarasa wurin nan ba. To tun daga mun ma Allah da kan ban ciya da Allah kashe su. Gaskiya sai dai ku. Gaskiya ne alhamdulillah. Gaskiya wannan bayani da nayi da na ji a wurinka alhamdulillah na ji daɗi kuma zan kwanta cikin farin ciki yau wallahi. Saboda muna da damuwa sosai da wannan daba da ake kira kuyan bana. Ita ce mugun bala'in damuwa daga Katsina, Zamfara, Birnin Kaduna, babu dabbar da ta damu mutane kamar wannan dabbar. Nan ne madaddaran su ne suke kiranta birnin su. Yau, ai ka ji na ambata maka shi baya ko? Birnin su ko? Birnin su. To an halaka birnin su. Alhamdulillah. An da gargaza birnin su. Alhamdulillah. Birnin su an ƙari da birnin su da kai in baka taɓa bacci ba saboda to yau ka je ka bacci. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lalle ka je ka bacci. Alhamdulillah. Birnin su an halaka. Don mu in suna cewa birnin su ma mu lokacin baya sai mu ɗauka cewa wasu wannan mutane wai a suna cewa cikin gari kuma wai suna da sai muka gane oke ashe dan garin nan ne da yalo ke zuwa yana ini nan kusa da daba wanda kika gina gini ashe nan da birnin su to ranka ya dade na ranki da wanda numfashi ne hake hannun shi yau an daga birnin su alhamdulillah birnin su ba mai koma wani birni nasu in dai ba wani shege can wasu shekaru na gaba zai kafa birnin su ba alhamdulillah kai gaskiya alhamdulillah ko mi yayi amma dai wannan birni nasu gaskiya an kare da shi alhamdulillah Allah ya baka lafiya Allah ya baka lafiya yanzu gobe in Allah ya yarda su Abdul Qadir za su shigo da kai ko su waye to in Allah da su shigo da kai ina so in sun shigo da kai ka gane ko dan maka bara a dan maka magunguna haka yau da ni lebara ne Abdul Qadir ne ba Abdul Qadir ba shi wayan to bari da maka bayani ni lebara ne kuma yanzu shi su sojoji ba su dan kare min tambayoyi ba to gobe za su ci gaba da min tambayoyi domin tambayoyin da ya mini shi ainihin ogadin ya ce to zai aika mana shi oga to ga ogan shi zo shi mai wata tambaya wadda bai mini ba in dan da ka tashi dan ide min tambayoyi din gaskiya shi ne wannan saboda haka ni lebaro ni kuma haka lebara ne za su ɗaya mini bara nan ga su Abdul Qadir din da ɗaya musu ɗan magunguna kaga duk da karshe duk abin da suke za a kira ka tunda muna tare da su sai a gaya maka to shi kenan dama abin da nake kokarin in yi mishi magana kenan ta yanda za a yi a nemi maka dan abin da za ka dan samu sauki a jikin naka
kuma Abdulkadir ya na da Allah kaman gobe din in sun gama bayanin in gaban sun gama a gobe amma ba su gama a gobe ba a bashi wuri har zuwa lokacin da za su gama ta kuma in an tashi sun gama din za ku hutu kamin ku hutu din a sanar da ni saboda ina so in an zo a yi da shi ofis ɗinmu ne za mu tunkari ciyaman da shi to shikenan yawa sai mu